kamar yadda kuka sani ni ne Samuel SYS mamallakin tashar nan ta SYS Global Multimedia. Kar ku manta wannan tasha tamu za ta dinga kawo muku sababbin fina-finai da abubuwan da za su dinga nishadantar da ku a kowane mako. Dan samun sababbin abubuwan da muka dora, ku danna subscribe, ku danna mana kararrawa. Shirinmu na mako guda da kuka dade kuna jira zai fara zuwa muku a kowane mako na duk ranar Lahadin kowane sati. Saboda haka, SYS Global Multimedia, ka danna subscribe, a danna kararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode.